Ina maka rantsuwa da Allah, ikon kowa ba zai hana Allah nashi ba, domin Faruku ɗan Galadima adalin mutum ne babban jagora, don haka duk wani makircin mutum ba zai iya tasiri akan wanda Allah ya tsare ba da yardar Allah. Hakika ɗan uwa ka faɗi gaskiya, domin Faruku ɗan Galadima jigo ne ga talakawa, domin sai ma in ce maka wani sashin jiki ne daga jikin talaka, domin shi ya adali ne kuma mai ƙaunar talakawa wanda yake son ya ga 'ya'yan talakawa sun ci gaba. Ai wannan kaɗan ne daga halin mai girma Ciroman Dange, domin ya yi gadon halin ne tun daga kakansa. Mahaifinsa ma baya da wani burin da ya wuce ga 'ya'yan talakawa sun ci gaba. Shi yasa kaga komai nasa yana tafiya daidai shi da kansa, domin ni din nan ne ma da kake gani na mai girma Ciroman Dange ne ya ɗauki nauyin karatu na har na kammala shi. Shin ko za ka iya taimaka mani domin in samu zuwa Faruku ɗan Galadima domin ya taimaka mani? Ka san iyayena ba su da abun ɗaukar ɗawainiya na, ya kamata ka taimaka mani. Tuni da daɗewa ina son in je in yi karatun nan, amma ba ni da damar da zan tafiya in yi karatu. Kai kuma gashi ka ce har ka kammala, yanzu fa kai ɗin nan da kake gani ga ka dakta ne kamar ba tare mun ka yi karatu da kai ba. Wannan da Allah ka daina kuka, domin wannan matsalar taka irin ta ce wadda Faruku ɗan Galadima yake neman ya samu mai irin ta, musamman ga 'ya'yan talakawa. Domin wannan karatun da kake gani ni ma ai ka san ba mahaifina ba kuɗi ne gare shi ba, Faruku ne da ya ɗauke ɗawainiyar nawa. Gashi yanzu komai na riga na gama, ban da wata matsala, ko kai in Allah ya so nan gaba za a kira ka da dakta ɗin da kake so. Hakika ina godiya ga mai girma Ciroman Dange tun kafin in je, domin na san da cewa in Allah ya so kamar yadda ka faɗi ba wata matsala da na je za a share min kuka na. Ina masa fatan alkhairi kamin in je, ka sanar da shi da Allah. Ai ku 'yan yara komai ba ku sani ba, domin mu da mun kai zamani da mahaifin Faruku ɗan Galadima mu ne za mu ba ku tarihin wannan. Ai abin daga jininsu ne, abin daga jini ne, gadon abin saye tun daga mahaifinsa. Don haka mu ma ka gane nan, mahaifin Faruku ɗan Galadima shi ne ya taimake ni, kuma ina godiya Allah shi ji kansa da rahama. Don haka kuma ku jajirce ku riƙe wanda kun ka gani Faruku ɗan Galadima din nan, domin adali ne, ya yi gadon abinsa tun daga mahaifinsa, kuma kada ku manta ai jikan Shehu Usmanu Mujaddadi ne. Tabbas haka ne, domin lokacin da na je in sanar da mahaifina cewa mai girma Ciroman Dange ya ɗauki nauyin karatuna na burina na in zama lauya, ya ɗauke shi gaba ɗaya tun daga farko har zuwa ƙarshe. Nan ne mahaifiyata take sanar da ni cewa ai wannan kaɗan ne daga halin mai girma Ciroman Dange, domin abin gadon gidansu ne, gado ne ya yi tun daga kakansa ya gade abin, sannan kuma mahaifinsa ma haka nan yake. Don haka ɗaukowa ne bai yada ba, abin gado ne. Shi yasa kun ga al'amuransu sai ƙara ci gaba suke yi. Talakawa suna biye da shi sau da kafa, ba sa da wata alƙibla da ta wuce musu Ciroman Dange. Hakika yabon gwani ya zama dole, ko da adawa dole in ajiye ta a gefe domin in yaba wa gwanin wasu, domin haka ne muke son gwanayenmu su zamto kash, amma sai dai ba su kasance a yadda muke son su kasance ba. Ai ko da adawa ya ta gaskiya ba ta ɓuya, domin ko an ɓoye ta sai an dawo ana neman ta ana beginta. Ban ce wai ka zo ka ajiye gwaninka ba, kawai abin da na sani kai mai ilimi ne, kuma mai ilimi ke wa kansa hisabi. Ban zo da niyyar zama ba, amma kalamanka sun sa jikina ya yi la'asar, dole ne sai na zauna. Zauna ya kai ɗan uwa, ai muna maraba da zuwan irin ku. Tabbas ni ma na bi mai girma Ciroman Dange sau da kafa, domin alkhairin da yake yi ya zagaye birni da ƙauyukan gari. Ina masa fatan alkhairi. Ciroman Dange ikon Allah, ɗaya jiran mutum dubu, dodo kai kaɗai a fagen daga tilo. Maƙiyanka sun kwana suna canjin hanya, zaki mai kashi guda kwakwar ma ka kare mai gaba. Jikan Shek Usmanu Mujaddadi, mazan farko masu amfanin jama'a, ɗan Abdullahi masu tarwatsa gungun arna, gidan kalafira ce kowa sai ya taho da an kai wa'adi. Kwangiri ƙarfen jirgi ƙirar ka sai mutanen asali, namijin hanwawa mai ganin abin da Abba ya ne, Ciroman Dange mai ganin haƙo da nesa. Kuntun kumbun tsuru mai shan kasari ga kwatarnin kura, jarjimina jiki jigon jama'a, jajumu'a talakawa fatan alkhairi ne suke yo maka. Allah sarki ya maka ɗaukaka, maƙiyanka su koma can haka ka ja sun ja dole su bar maka, don sun san Allah ya maka ɗaukaka. Maƙiyanka Allah ɗora shi a kiyon karnuka.
Yanzu kallo ya koma sama, mai rubutu ya taɓa tawwada. Yaushe jaki zai kashe damisa? Na musa masa ko kuma zai gwadawa. Yace sama ta ɗan karkata, ku kira shi da sarkin hassada. Torin giwa ya zabura, karnuka sun ce sama ta ci da. Bakaki ya motsa, ruwan gabar ya yunkura ya karye gada. Kauda karatun damfara malami la haula ya tanada.